Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da gayyatar da ta yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa jihar Kano. Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa da jaridar amintacciya, jaridar da ke kawo muku labarai a koda yaushe, sahihai kuma ingantattu. Gwamnatin jihar Kano ta janye gayyatar da ta aike wa shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari na neman ya zo domin ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar. Janyewar da gwamnatin Kano ta yi na da nasaba da jifa da kuma ihun da aka yi wa shugaban ƙasar a jihar Katsina a lokacin da ya je jihar domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Da yake ƙarin haske a kan lamarin, Ganduje ya ce gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin cikin gaggawa ne domin kaucewa sake faruwar irin wannan lamarin a jihar Kano. Wani dalili kuma da ya tilasta wa gwamnatin jihar janye gayyatar yana da alaƙa da wani gagarumin aiki da Buharin zai buɗe a Tiga, wanda jami'an tsaro suka ba da shawarar kar ya je garin Tigan domin buɗe gidan wutar da Ganduje ya samar. Gwamnatin jihar na jiran ji daga fadar shugaban kasa kan bukatar janye ziyarar ta shugaban kasa Muhammadu Buhari a cewar Ganduje. Ku ci gaba da kasancewa da jaridar amintacciya. Muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Mun gode.